Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labari da decision mai muhimmanci daga Conseil des Ministres zama na Missouri da Niger ta yi ranar 4 ga wannan wata na September na shekarun dokan aiki da shekarun zuwa retreat. Akwai shekaru wanda in ka kai su ba za a iya dokan aikin ka ba a hukumance a fonction publique wanda su ne da shekara 45 yanzu an maida su shekara 47. Sannan kuma zuwa retreat an maida shi daga shekara 60 zuwa shekara 62. To nan a ƙasa wanda kusan kashi 70 cikin ta duka matasa ne, gaskiya a Conseil des Ministres wannan decision ce mai matsala a tafiyar ƙasar mu ta Niger, kuma ba a yi ma matasa adalci ba. Kahin me maganan rashin adalci ko kuma decision ce ta kirki ko ba ta kirki ba, yana da kyau mu gane matakan da ƙasashe daban-daban suke ɗoka don su ƙara shekarun ɗaukan aiki ko kuma don su ƙara shekarun zuwa retreat. Shekarun zuwa retreat da farko ana ƙara su ne a ƙasashe wanda suna da matsaloli na haihuwa, kamar ƙasashe irin su Japan yanzu in mun diba, ko kuma ƙasashe da yawa a Europe irin su Alman, ba su da mutane masu haihuwa, kenan ba su da yara masu tasowa. Sannan kuma tsahin su nan in suka tayi retreat kenan akwai wuraren aiki da yawa wanda babu wanda za su ɗauke su, sai ka gani sun ƙara shekarun retreat don a sa wa'innan tsahin su ci gaba da aiki, yawanci kuma ba ma don suna so ba. Na biyu kuma ko kuma matasan garin ba su da ilimin yin aiki. A yanzu dai a 2025 da wuya a ce akwai ƙasar da bata da matasa wanda za su kama su yi aiki. Na uku she kuma idan ƙasar gaba ɗayanta population kinta kaɗan ne, ba su da ma mutanen da za su kai musu aiki, 'yan ƙasan ma ko ma matasan ko ma tsahin. A haka shine sai ka gani an sa tsahin sun ci gaba da aiki, kuma a buɗe program na immigration kamar yadda muke ga ƙasashe irin su Qatar, irin su Dubai da suke buɗe immigration tun da mutanen su 'yan ƙasan kaɗan ne, dole sai su hada da wasu ƙasashe daban. To a Niger ba mu shiga cikin wannan category kin ba ko guda. Na farko mu alhamdulillah ƙasa ce 26 million population muke da. Sannan kuma a duka duniya ba Afirka kaɗai ba, Niger ita ce ƙasa ta biyu da ta yi kowace ƙasa yara matasa kenan. Sannan kuma ƙasa ta farko a duka duniya da muka yi kowace ƙasa yawan aihuwa. Kenan ƙasa ce wanda zancen wai population muna da matsala, wannan babu shi. Sai zancen matasa da adadi, ƙasa ce da 26 million, kusan kashi 70 na population kin Nigerian matasa ne ƙasar da shekara 30. To kenan a nan a ɗauki decision a ce kuma tsahi su ci gaba da aiki, ba a yi ma matasa na Niger adalci ba. Da ƙarin ma cewa kuma Niger ƙasa ce wanda muna da isassun masana matasa ƙasa da shekara 40, ƙasa da shekara 50 wanda suna iya rike kowane mukami, suna da experience kin karatu, suna da experience aiki. A ce an bar su a kote an ƙara ma tsahi shekaru, wannan gaskiya ba adalci bane na tafiya. Cikin tafiya yanzu mun ce ana refondation, ana neman gyara ƙasa. Ya kamata lokacin a ce mun gani an hido program wanda za a rika cudawa da matasa, amma mu ga kai tsaye Conseil des Ministres sun ɗauki decision ƙara shekaru na retreat. Wannan zalunci ne kirikiri ga matasa na Niger, zalunci ne kuma ga ci gaban Niger. Wannan ni a ra'ayina ba decision bace wanda za ta kawo ma Niger ci gaba, decision ce wanda za ta maida Niger baya, tunda za ta ƙara ba latijawanmu na Niger. Muna girmama su, muna gode musu na service da suka yi ma ƙasa, amma mun gani babban matsala da ke da akwai a Niger shine na cewa latijawan nan har su kai retreat ba su rekritan matasa, sai ka gani sun yi service fiye da shekara 20-30 a cikin fonction publique, amma ba su taso da ko matashi ɗaya ba don ya kama aikinsu. Matsala na biyu shine na cewa yanzu in ma ka kalli hukuma ta mu ta Niger da duka ma'aikatu na Niger, akwai cike take da ma'aikata wanda sun huce shekara 60, 62, 65 kin, amma an basu suna aikin su a sadaniyan cewa wai babu matasan da za su kama aikin su. Avec tout le respect tare da mutunci na kirki, ku diba minister kinmu na enseignement supérieur. Wannan fi sabilillah ya kamata a ce latijo ne, baba ne, ya kamata ya zamna a gidan shi ya huta, a ƙaru da ilimin shi na harkan conseil da zai rika bada da sauransu, amma gashi nan shine har yanzu yake tafiya a harkan
amma enseignement superior. Akwai su saura a cikin minister kin gaba ɗaya daban-daban, sannan kuma akwai su a duka wurare wanda ban mu da mentality latijawan mu a Niger na su taso matasa suna so su kaɗai ne suke kamawa su ci gaba da yi. Wannan kamar decision ce kenan wanda latijawan da suka zamna a conseil des ministres sun ɗauki decision don su gyara kansu kawai da su gyara gurubkin su ta latijawa, ba su yi consideran matasa ba. Zancen matasa tun da hukumar CNSP ta zo mun yi minister guda biyu na jeunesse, mun yi colonel Abdulrahman, kuma yanzu mun yi sabon minister. Minister kinmu na yanzu director ne na jeunesse ta Niger ma gaba ɗaya lokacin kayan amushi minister. Amma ministerorin biyu duka da suka zo har yau ba mu ga cikinsu wanda ya hido da wani program menene za a yi don a kula da matasa, ko na hanyar karatu ko na hanyar formation. Niger muna da matasa da yawa kullum gudu suke su bar ƙasa. Menene program kin hukuma da a hana wa'annan mutanen hita? Mun ji ana ta cewa grand irrigation, amma har yanzu ban mu da isasshen bayani. Mun san da cewa ana aiki na kirki a grand irrigation, wani hadirai da rana suna baki kokarin su, amma minister na jeunesse har yanzu bamu ga sun shiga ba cikin harkan grand irrigation don su kama tare da su, tare da onaha, tare da kuma minister da wuraren da ya kamata a aiki da su don a jayo matasa a rika ba su wuraren noma su rika yi ba kyauta ba, ko da kuɗi ne su rika biya kaɗan. Ba mu gani ba wani program tsayayye wanda ya hito ya ce za a kula da matasa, kuma wannan babban matsala ce a ƙasa wanda 70% kin population kinta matasa ne. Muga an ce an ƙara shekarun retreat, to wannan babban cikas ne ga tafiyan ƙasa, babban zalunci ne ga matasan Niger wanda ba dan su ba da yau tafiyan CNSP kinnan bayan kariyan Allah babu ita. Kenan gaskiya hukumar CNSP ya kamata ku diba amma matasa na Niger wanda yau shekara biyu har yau ba mu ga wani tunani da hukuma take yi don matasa ba. Amma mun gani an zo an gyara latijawa wanda ko lokacin siyasan ko yanzu lokacin amma tafiyan refundation kin basu kama ma matasa, sai ma su ƙara gyara kansu. Kuma a sanadiyan yanzu wannan decision da muka gani na ƙara shekarun retreat zalunci ne ga matasa, zalunci ne ga ci gaban ƙasa. Decision ce wannan ta mai da ƙasa baya, ba ta ci gaba ba. Allah ya kawo mana gyara a ƙasar mu ta Niger, Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.